A rodin Allah mu hilani ku da kwaran kwatsa mun gaji da mulkin ka Tinubu. Idan ka ga yadda ake shashe mana shanu ka ga yadda ne fafutuka dan kiwata shanu na amma a karon banza a mulkin ka aka zo aka kwashe min komai aka kada mana komai aka fice min da kandeta. Yanzu Bola Ahmad Tinubu za ka rinka mana adalci ko ba za ka yi ba? Dan idan ba za ka yi mana adalci ba yanzu nan zan dirka maka alburushi a tsakiyar kanka. Haba guda na kande, ni fa na san ko fulani fa kuna da tausayi, kuna da kunya, ga imani ga kyawu, haɗi da kyakkyawan zuciya. Dan Allah ka taimake ni, mulkin ƙasar da zan bi shi a hankali cikin tsari, zan gyara komai da komai. Dan Allah ka kashe ke ni, dan Allah. Wallahi ina jin daɗin rayuwata duk da na tsufa. In ka ga yadda nake shoshalewa, ina zuwa sibabbul in yi wulaƙanci da kuɗaɗe. Tinubu ka san gaban suwa kake ko kake faɗin irin wannan munanan kalaman a haka kake so mu rabu da kai? Ka zo kana mana ƙarairayi, wannan bai cancanta a kyale shi ba, kamata ya ka ɗirka mai alburushi a tsakiyar kanshi, saboda mugu ne, ba zai taɓa yin adalci a mulkin ya ba. Shekara biyu kenan da hawa mulkin shi amma sai gasa mutane yake yi ba zai taɓa yin adalci ba. Kawai ka hambuɗe shi yanzu nan, ka ɗirka mai alburushi a tsakiyar kai, kar ka ji tausanya duk abubuwan da zai faɗi ma. To ka dai ji abin da ɗan uwana Aladin mai basira ya ce. Yanzu Tinubu Allah ya ji kanka kawai, Allah ya rahama ma, amma babu abin da zai hana ban ɗirka maka alburushi ba. Kowa ya tsaya, ke ma ki tsaya, kai ma ka tsaya, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen shirya muku katin fassarar Aladin Record a wannan tasha ta Aladin Record TV. Mun gode masoya.